fushi ba. In ba ke ba a duniyar nan ni ba zan yi aure ba. So ɗauke ni ki kula ni je ki aje ni yan mata. Sana a ranki na duba babu irinki yar gata. Zan yi kulawa abokai sun yi yabawa matata. La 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 so la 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 soyayya gani ga gimbiyar mata. Ni dai ki so ni yan mata da na samu sai na rata. Babu kamar kyamata sanki yana nan a zuciyata. Dai nisa ya taɓa hantata da ke nake so mu je mu huta masoyiyata. Ina sanki ina sanki ina sonki ina ta binki ki ban soyayya. Bari da kisa in zan mai jinya bana biya matan kan hanya. Sai da ke ɗaya mai tarbiyya rayuna min ni dariya. Dan Allah dan yi dariya ki jujjuya ya masoyiya. In ba ke zana sha wuya dan Allah zo masoyiya. Kallo da kallo kika soke ni yanzu ba wani mai rena ni. Soyayyar ki tana burge ni la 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 so la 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 soyayya la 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 so la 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 soyayya. Ni dai buri na aure bar kwana zaure a daina ce min rufe kyaure. Ke za ki fesa turare ba ke sai na zare gayu duk sai na ture. Ina sanki ina sanki ina sanki la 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 so la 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 soyayya la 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 so la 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 soyayya. Gaddafi Abayo on the beat.